Yau ECOWAS ƙaryar koyo zancen na ƙasa ne. Baba Tani 'yan Nijar sun ka yarda ya zarce. Za ku saurari wannan sabuwar waƙar da aka yi ma General Tani daga bakin ɗan uwanku Nuhu Abdullahi wanda aka fi sani da Nuhu Dr. Tunuga. Don neman ƙarin bayani za ku tuntuɓe mu wannan lambar 99 ko kuma 0703333 a sha sauraron lafiya. Sai da yawo ƙaryar ku ai zancen na ƙasa ne. Baba Tani 'yan Nijar mun ka yarda ya zarce. Yau ECOWAS ƙaryar koyo zancen na ƙasa ne. Baba Tani 'yan Nijar sun ka yarda ya zarce. Yau ECOWAS ƙaryar koyo zancen na ƙasa ne. Baba Tani 'yan Nijar sun ka yarda ya zarce. Yau zance na ƙasa ne. Haka. Zance na ƙasa ne. Matsalar ta ƙasa ce. Ai gyaran na ƙasa ne. Dole sai mu 'yan Nijar. Idan mu muke da ƙasar mu. Akwai arziki a ƙasar mu. Sai ga wa'yansu ƙasar mu. Sun sauka don cutar mu. Ai matsalar ta ƙasa ce kar ku sa hannu. Yau ECOWAS ƙaryar koyo zancen na ƙasa ne. Baba Tani 'yan Nijar sun ka yarda ya zarce. Farko da sunan Allah za ni soma bayani mai jira ka biyo ne. Ya rabbilin ka salati kan uban faɗin maɗa sayyidul kauni. Kan na fara bayani zanen roƙi tabara wanda ba shi da launi. Ya rabbi dan girman ka don isar manzon ka wanda duk bai son ne da rabbi sashi asara. Yau ECOWAS ƙaryar koyo zancen na ƙasa ne. Baba Tani 'yan Nijar sun ka yarda ya zarce. Masu son yaƙar mu balbalin da bala'i rabbi sa a cikin su karka ba su dubara. Yan arewan Najeriya 'yan uwa ne tabbas kar mu yarda da yaƙi tun da mu duka ɗai ne. Ai tun da Tani ya ce arewa ta Najeriya sun zamo 'yan uwa ne ya kamata mu gane. To ECOWAS ƙaryar ku 'yan Faransa ku kauce yau zancen na ƙasa ne. Yau ECOWAS ƙaryar koyo zancen na ƙasa ne. Baba Tani 'yan Nijar sun ka yarda ya zarce. Ai janar Tani ya fi ƙarfin ku 'yan taron mu na hujji. Tani ya fi Kai tunan tsaya a gonarka. Tani mutu. Gonar ka likire mun fi ƙarfinka. Tani ya fi Mun samu nefa wadda ta fi taka. Tani mutu. Koma gida ka yi shaye-shayenka. Tani ya fi Nigeria ma ta fi ƙarfinka. Tani mutu. Har 'yan ƙasar ka suna ga kyamarka. Tani ya fi Ka je Faransa domin bukatunka. Tani mutu. Ka bar ƙasar ku ana ta neman ka. Tani ya fi Sun ribace ka zo ka yaƙe mu. Tani mutu. Ga 'yan ƙasar ka suna ta kewar mu. Tani ya fi Yau 'yan arewa fa sun zamo namu. Tani mutu. Sun ba su yaƙi a tsakanin mu. Tani ya fi Ga 'yan ƙasar ka gaban ka sun koka. Tani mutu. An hallaka su da su da 'ya'yansu. Tani ya fi A neman abun ka ya fi ƙarfinsu. Tani mutu. In ban da shiri ni ya kawo ka. Tani ya fi Gyaran ƙasar mu fa ya fi ƙarfinka. Tani mutu. Ai 'yan ƙasar ka fa na ga sun koka. Tani ya fi Tsadar abinci ƙasar ka ya ɓaci. Tani mutu. Fetur ƙasar ka kuɗinsa ya ɓaci. Tani ya fi Ka bar dalar ka cikin walakanci. Tani mutu. To kwangilar da Faransa ta baka. Tani ya fi Kuma ka ce mata ta fi ƙarfinka. Tani mutu. Idan mu fa Nijar mun fi ƙarfinka. Yau ECOWAS ƙaryar koyo zancen na ƙasa ne. Baba Tani 'yan Nijar sun ka yarda ya zarce. Yo mun fa Nijar Tani mun bi bayan ka. Daure ka zarce yau ƙasar mu mun bi ka. Kai ne ka gyara ƙasar mu mun bi ka. Tani mutu. A bakin da mun kai gashi mun falka. Tani mutu. Incin mu Nijar kai ka nemo shi. Tani mutu.
gashi ya kare. Tani Murtala Yau 'yan Faransa ƙasar mu ka kore. yau ECOWAS ƙaryar ku yau zancen na ƙasa ne. Baba Tani 'yan Nijar sun ka yarda ya zarce. Yau ECOWAS ƙaryar ku yau zancen na ƙasa ne. Baba Tani 'yan Nijar sun ka yarda ya zarce. Su da yawo ƙaryar ku ai zancen na ƙasa ne. Baba Tani 'yan Nijar mun ka yarda ya Yau zarce. ECOWAS ƙaryar ku yau zancen na ƙasa ne. Baba Tani 'yan Nijar sun ka yarda ya zarce. Yau ECOWAS ƙaryar ku yau zancen na ƙasa ne. Baba Tani 'yan Nijar sun ka yarda ya zarce. Yau zance na ƙasa ne. Haka matsalar ta ƙasa ce. Ai gyaran na ƙasa ne. Ai janar Tani ya fi ƙarfin ku 'yan taron munafuci. Tani ya fi ƙarfin ku. Tani Su da yawo ƙaryar ku ai zancen na ƙasa ne. Baba Tani 'yan Nijar mun ka yarda ya zarce. yau ECOWAS